Messi ai ya dau World Cup. To ne dauka Messi da Fasha suka ci bal din. Ban gane ba. Sun iya bal din. A Tun da su ba zai ga tun da Saudiya yaushe suka fara. Ai Messi da ya zo ranar final sai da aka faɗi duka balabalan da ku da ba kallon bole kuke ba sai dira bole ne aikin ku ya ne normal wallahi normal wallahi wanda ka zo a ci gaba da kai mutumin da kai shugaba sai koya kai wai sai me ake ne wannan wannan irin abu ne dan Allah. Dale su. Ka ci gaba da shi ran mutuwa. sai Faransa abin da suka ce in bakon ma ya daina buga Haji Karato. Mesin wa. kai ka kalli wannan wasan ne Wai tsaya ka tuna san da muka dau World Cup 2007 Barcelona kai Faransa sun ce za su ce da Mbappe Messi na siyo ya rinka buga musu bal din Su siyar ma. Su siyar. wannan da kake ganin sa labaran sa duk ƙarya ne ba wai kallon bol ne zuwa ba ranar da je gidan kallon bol idan zaka gidan kallon bol Ba kallo yake ba. ba kallon bol yake zuwa ba labarin sa ba ne ga dan aliji nan muna tare wai dan Allah da Allah zuwa kallon bol yake ranar ba na gaji ranar ba na gaji ba Ka tuna wannan tsohon dan wasan da yake buga musu kwallo amma da ka ji sunan dan wasan. Ba sunansa. Ozil. Ba Ozil ba Ozil ba. Modric Ba shi ba. Ba shi ba. Yawwa ka ji sunan wannan Atletico. Tsohon dan wasan su da yake buga musu wasa a wannan.